Fitaccen shahararren malamin addinin nan wato Malam Abubakar Gero Argungun ya yi wata maganganu a kan Shugaba Muhammadu Buhari. Ku kasance da mu domin jin waɗannan maganganun. Tabbas waɗannan maganganu za su yi wa waɗanda ba sa son Buhari daɗi, amma fa sam ba za su ji daɗi a gurin masoyansa ba. Amma wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel ta mai albarka, ka tsaya ka danna mana subscribing da alamar like. Mun gode. Allah ya sa Buhari dai ba ya ɗan ma tsohuwa ta laihi ba, shi kullum ya mulki sai ya zan a sha wuya. Wallahi kun san in ka taba tsohuwa yana kawo haka nan, ko bakin tsohuwa bai kawo wannan. To Allah ya sa ba bakin tsohuwa gare ba. Don Allah ku tura mai maganan nan, Allah ya sa ba bakin tsohuwa. Mun gode da tsayawa sauraron mu da kuka yi. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon ka mana like. Muna ƙara tuna muku daga wanda ba su danna mana subscribing ba sai su yi haƙuri su tsaya su danna mana subscribing da alamar like, inda hali ma ku mana share. Muna godiya. Ku ci gaba da kasancewa da mu, tabbas za mu na kawo muku abubuwan da zai daidai da hankalinku, rahotanni da kowane ɓangare a duniya. Mun gode. A huta lafiya masu sauraro.